birzayin wanda son lajin pam da son kokcin bare hafsayin dingiri hafsayin hafsayin taki so da samtin kusan yi so da samtin kasuwa hafsayin sarsani rojin ilimu ya birzayin matiya isu garjin malamma ce gargojin telefan ne rojin sin ne tare isu garjin kurun na so da fizin ne ta ce gargojin wanda ne faye birzayin transformer soyin ya su don isu kwamtin birni baladi ya gano wazin andiya hafsayin telefaye firjin kala jamiu ya kirjin garajan da hafsayin cikin mi hafsayin kamuwa galwazin tariya bana jin security ya zodin telefan